What's up guys, ba daɗi, like everything ba daɗi, ina gaya maka komai ba daɗi. Yanzu rayuwar ta yi mana zafi, ka zuban shayi in yayi zafi, ga mai sadauki nan fuskarsa ta ɗau zafi. Kai da alama ba daɗi. Abokanai na wai a ina ne zan saka kaina, na fuskanci gidanmu ni kaɗai ne aka rena. Kuna da masaniyar babu sana'a a guna, sai dai na ɗauki wanka na sa kuma sai na tsefe kaina. Sun ɗauke ni sun kai ni kasuwar na 'yan katako, in na tsefe kaina ciki sai da ƙurar katako. Wuyana ya cije ya makale saboda dako, an sanar da ni in ina ɗaukar kaya a kaina, ga baki ɗaya kwanya ta za ta daina yin riko. Mai sadauki ka samu sana'a ka zan mai dako, in ka rike wata rana daloli za ka riko. Za mu taya ka da addu'a Allah ta yin riko, in ka da a gajiye ina ce za ta ma jiko. Sadi so ban san irin wannan ka san ni da riko. Daga faɗin gaskiya sai TV ya zama ƙari, ni ma da dako na fara na samu hannun jari, na jefar da 5 da 10 sai su koma 100. A yau ne na zama mai gidan kai na washe gari, a nan na samu nasara na aure ɗiyan mai gari. Kai wa yake batun ka kai fa daban mu fa daban, shi yasa ko a halitta Allah ya yi mu daban. Da wannan wankan jiya na yaƙi Hadiza gaban, kun ga duk inda zamu je ni ne zan zamto ta gaban. Kan sana'a na gani sai na zaba sai na dirje, an daɗe ana ce min ga sana'a sai na cije. Kwanaki na je aikin siminti a nan na kuje, yanzu sai dai na bi DJ Prince mu je harkar DJ. Akwai matsala, ka ce fa akwai matsala, tabbas akwai babbar matsala. Kuna matasa ba ku san sana'a? Lallai kuna da aiki. Ku dakata na ba ku ɗan story, ko da yaushe mai tallashi yake da riba. Manyan arewa sun daɗe da haiba, da sutura cikinsu ba su yin kama da dabba. Babbar riga da ya ciki su ɗora alkyaba, ga huluna kala-kala har ma su ɗaura toban. Zuwan turawan yamma ma ai sai da suka yaba, gashi samsam ba sa nuna gaba, shi yasa suke ta yin gaba. Ga arziki cikin garin su malam zo ka ɗiba. Batu nake na fannin nuna da'a, kafin zo in je batun sana'a. Wai ku jira ni kawai in gama, na ga your life is filled with dreams. Just one thing I wanna let you know, life is filled with ups and downs. Koda ka faɗi kasa don't stay down, nothing good that's come at ease. Mazan jiya dole mu sara musu, su gun aiki ba sa musu. Wani zai rini, wani zai buga, wani yayi wanki, wani yayi guga. Ko a gun gini, wani zai diga, wani yayi shafe, wani yayi fila, wani yayi aikin ɗaura fitila. Wani zai sara, wani sassaka, wani yayi saka, wani sussuka. Babu lokacin da zana iya baku list, amma fata na ku ce yes. Maganar Mr. Zana gaskiya ne zunzurutu, dan rashin sana'a ke sa kai laifi a kai ka kotu. Kullum kana kwance a inuwa wai kai dan hutu, amma duk gayin garin mu ma kafi kowa surutu. Wai kaga dan malam Huji da mota ya dau Anisa, da alamun tafiyan nan tasu za ta yi nisa. Kana ta bin majalisar gayu nesa da kusa, to da in je gayin nan a banza su koya shisha. Gara in koma wajen mai gida na Electrician, muna gyara soket da mukunni mu gyara hita. Dama ka gane ai haka na so, ina nuna mai yabi kace kai ya so. Gashi yanzu da tirka-tirka ta yi zurfi, yanzu gashi da kanka kaso. Kai abokanai na gane kasuwa ta zana koma, shugaban dakon kasuwar mu na gansa da homa. Ni ma idan na jure ni za a gani da Roma, zan daina cin jikon kwaki zan koma da ci shawarma. Abokanai da 'yan uwa ku zo kawai mu koma, in ba ma da aikin yi ku faɗa mene makomar. Dole ne mu yi same ko yankan aljihu, ko kuma in mun ga gidajen mutane buɗe mu birma.